mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan kaji shi. Rumfar mai shayi majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan kaji shi. Bismillahi ya Rabbana sarki Allah. Rumfar mai shayi ka faɗakarwa ga 'yan uwa zan yo jin. Rumfar mai shayi faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Assalamu alaikum. Yawwa. Haba mala Habu dan Allah. Me haka? Idan kona da ruwan zafin shayin fangi da zafi ne zaka ce kenan dan Allah. In kona ka da ruwan shayi ko ka kona kanka kana can kana kallon mace aikin banza. Dalla ka dalla ungo. Mala Habu kawo mun biredin nan da kuma shayi. To. Wato Mala Habu. Mala Habu. Ni ko yarinyan nan tarbiyyarta tana burge ni. Ai Amadu, ina jin ka. kamar ka shiga zuciyata. Allah malam. Allah. Duk inda yare nan ta fito da gidan tarbiyya. Ashe ba ni kadai na ga haka ba. To ai wannan yarinyar tarbiyya dai a gurin ta ina ga kai ta fa mira fa su miliyan 1. A sosai ma. Kawai dai ka ce jininku bai haɗu da wannan waccan yarinya Amira ba. Amma dai kowa ya san cewa Amira ba daga nan ba wallahi. Amadu. Malabu. Ko ka kiyaya ne? Malabu dan Allah dan annabi kar mu zo wannan gurin da kai. Dan Allah kan mu zo gurin. Saboda ka san balin majalisar nan yanzu nan sai a dauko wata magana ga wannan mai askakken kan kaga yana zuwa da wani layi ni ka san ba zan jura ba. Ni da ka ganni nan na siyar fa. Wa alaikum salam. Lafiya na Garbati. Ya gida Garbati? Wallahi alhamdulillah. To a ga da Hajiya. Okay, za ta ji insha Allah. Tumarilla. Malabu. Ya kamata tun ɗazu a ce ka bani biredi. Wajen minti 15 ka bar ni baka bani biredi ba. To ai baka ce a baka biredi na kaza ba. Ya za a san nawa kake so? Haba. To, na naira 50 zaka bani. Eh. Ni wallahi tallahi na daina sai da biredi naira 50. Naira 50? Wallahi tallahi babu biredi ni a guri na. Hadda wallahi tallahi? Kai. Wallahi Allah ya ji kan Nafi mai shayi ba dan ya mutu ba. Dan idan ka je teburin Nafi mai shayi wallahi na naira 30 ma sai ya yanka maka. Da Allah rakata. Ya za ka haɗan da Nafi mai shayi? Shi yana da uwa a gindimurmu. Kuma sirkinsa gidan biredi ne da shi. Sannan Nafi'u shi ne manajan gidan wannan biredin. Malam Habu, akwai abin da baka sani ba. Shi Nafi'u da kake magana manajan gidan biredi ne. Ai tuni Alhaji ya daɗe da korarsa. Subhanallah. Garin ya? A san zuciyarsa mana. A san zuciyar tsiya ne da shi. Amma kuma na ji kishin din za a mai da shi. Ta iya yiwuwa ma yanzu haka ya koma. To Allah ya sauki. Khadija. Wai sakamakon jarabawan gana ku yana daɗewa bai hito bane? A'a ma baya daɗewa sosai in dai mutum ba shi da wata matsala. Allah ya sa ya hito a sa'a. Amin mama. Ai na fitowa zan nemi admission zuwa jami'a. Ita dai Amira mama Allah ya taimake ta bata biyo doguwar hanya ba kamar ni. Khadija kenan. Ai ke ma insha Allah kamar yau ne. Haka ne Allah ya nuna mana lokacin. Amin amin. Sai dai mama akwai wata matsala guda ɗaya. Menene? Babanmu ya ce wai sai na fito da mijina ya aure, wai in ya suna ta gaba da karatun a ɗakin mijina. To. Ni kuma wallahi mama na fito sai na gama karatuna sannan in yi aure. Khadija, abubuwan na sai a hankali. Abun kayan masaruhin za mu ji da shi ko kuma kuɗin karatu. Gaba ɗaya abubuwan na sun taɓarɓare. Haka ne mama da wannan dan wannan.
Amma ni dai kwanaki da muka magana da shi gaskiya yana da ra'ayin ke karatun nan. Sai dai kin san harkan kuɗin na sai a hankali. Mama? Gayu. Na'am. Ya gida? Ina yini? Lahiya lau. A kasuwa? Alhamdulillah. To madalla. Sannu. Khadija? Na'am, ina wuni. Lafiya lau ya kasuwa? Alhamdulillah. Ya bakunta? Lafiya lau. To madalla. Yawwa na ce mama? In dai rashin kuɗi ne zai sa Khadija ba za ta ci gaba da karatu ba? Insha Allah ina ganin karki damu. Insha Allah I buy school complete. In Allah ya yarda. Ta mun gode Gayu. Allah ya sa albarka. Ba komai mama, ba komai. Ai Khadija kamar kanwata ce. Insha Allah. Kin ga tunda I businessman to insha Allah I looking you. Kin ji ko Khadija? Karki damu. Yawwa. Kai gayu. Gashi nan. Mama? Na'am. Wai wannan kansa ɗaya kuwa? Ko dai yana ɗan shaye-shaye ne? Da hankali ne wallahi ras yake in gaya miki. Turancin nasa ne mama na ji da aje gwalgwale. Allah ya kyauta. Amin. Wa kuma ake wa dariya? Naga ana wani dariya ne. Munafincin wa kuma ake yi? Mu ba turancinka ne ba mu dariya ba. Ya za a yi makawo ya jagora? Kamar ya? Ina nufin in kura tana maganin zawo, tewa kanta mana. Kai me ya hana ka ɗauki nauyin kanka da kanka ka je kai karatun sai ka gyara turancinka. Ai kai dama na daɗe da yi maka buri. Na gane na san na daɗe da ajiye ka a gefe. Ai mahassadina ne kai sosai. A'a, ba gayu. Magana gaskiya fa yake gaya ma. Wannan ƙaryar da ka ɗauka wa kanka ba inda za ta kai ka. Saboda kullum sai ka zo kai ta nuna mana cewa kai wani ne ka isa. Kuma nan duk mun san kai baka isa ba kowa bane ba kai. Kai ma yana dama na gano munafiki na ne kai ma. Na riga na gano ka. Ni kake cewa munafiki? Warai kuwa. Za mu haɗu. Kai da Allah ka ji kai illa kake nan. Daga ka ce wannan munafiki sai ka ce sa ido ko menene. To kai me kake da shi da za a sa ma ido? Ya? Wallahi na fi ƙarfinka Allah. Wallahi in ka ɓata min rai tsab zan sa a ɗaure ka. Wallahi da kuɗi na rantse da Allah. Malabu, dan Allah dan annabi ku bar wannan magana. Ka san idan ka ji na yi shiru lissafi ne akan nan na. Me zai hana wannan yarinyar Khadija mu shigar da al'amarinta cikin gidauniyar hakimi? Ka gane ai, saboda ka san gidauniyar an yi ta ne saboda inganta ilimin 'ya'ya mata. Amma ya ka gani Malabu. To abin da za a yi zan sami iro sai in tambaye shi wani tsare-tsare ake bi a sa. Ka gane? Zan tambaye shi. Wannan shawara taka ta yi. Wallahi shawara ka ba. To. Assalamu alaikum. Wani ka gani ba dai Ahmad na ba. Wallahi ni ne, an yi ni lafiya. Lafiya lau Ahmad. Na gajiya kasuwa. Alhamdulillah. An same ku lafiya. Lafiya lau. To alhamdulillah. Kai, yaushe a garin? Wallahi ga nan kawai na durko dirim ba shiri. Amma jiya ina tare da mamanka na je gidanku amma bata gaya min cewa kana hanya ba. Allah sarki. To ai ita ma bata san zan zo ba. Kawai dai surprising ɗinsu ne kawai suka gani. Kawai ka faɗo mana haka. To, ya na ku bautan kasa? To alhamdulillah mun samu dai yanzu mun kammala. To, Allah ya sa albarka. Amin ya rabbi. Sannu. Amin. Na gode. Na gode sosai. Mutanen. Lalle yau gani a majalisa na dawo. Mutumin. Nasara. Ya aka yi ne Wallahi ma shi gaskiya da ce tsiyan Nasara sai za shi gida shi saka dawo. Ba wanda ya san ka zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai me yasa kake haka ne? Kai, ni wallahi malam ban san me yasa ke min irin wannan. In baka san abu ba sai kai tambaya. Shi Nasara inda ka an ce da ma tsiyan Nasara sai za shi gida wannan karin magana ce ta malam Bahaushe. Kai, watan mutanen nan ba ku da dama, watan dai har yanzu ba za ku taɓa daina wannan halayyar taku ba. Ko yaushe a tsokani wannan, a taɓo wannan, watan dai ba za ku daina wannan halayyar. Ka san abin da na misin kenan? Ina can ni kaɗai in na zauna ne tunanin ce, oh, mutanen yanzu haka ana can ana kwaɓawa. Na'am. Takwara zo ka samu guri ka zauna. Ita rumfar malam Habu ba ta canzawa.
yadda ka bata sai dai abin da ya karu kamar yadda muke ganin wasu sun caccanza ko ba gaskiya ba gaskiya ne dan mun samu canje kuma saboda haka zo ka zauna mu dora daga inda aka tsaya mutumi na. Wai kai me ne kana wani nuna ni ne? Kai fita daga sabgata kar mu zo nan da kai ni ba za ka yi mun kyale ka ba malam abu inda da ka saba kula ka kula shi ku yi. Kaga tunda Allah ya sa ka kammala karatunka to ni ina baka shawara ka daure ka zo ka shiga soja kamar yadda mahaifinka ya shiga soja ka gane ko domin a wannan garin wallahi muna da yara marasa kunyan gaske don ka samu kai mana maganin su. Kuma kaga malam Habu wannan magana da ka faɗa fa ka kawo shawara mai kyau. Kaga idan ya shiga aikin soja kaga mahaifinsa zai alfahari da shi sannan mu ma mutanen unguwa za mu yi alfahari da shi sosai ma kuwa kuma abubuwa za su gyare musamman yadda ƙananan abin da suke ta faruwa gaskiya ne wannan za a samu gyare-gyare da canje-canje ƙwarai da gaske ko ba haka ba. Kai kuma me naji kana wani cewa wai muna da wasu ƙananan marasa kunya da wa kake? Da kai nake ko kuma da wanda ya tsaro nake. Kai kar kai mun rashin kunya fa. A dan Allah ku bari ha ba. Wai ku har yanzu ba ku daina wannan ba. Dan Allah ne dai haɗa min shayi da Allah. To manta da wannan maganan gayu kai wannan kaga da zai zama mai wayo ai da sai roƙa siya mai sada. Rumfar mai shayi faɗakarwa muke rumfar mai shayi faɗakarwa muke a rumfar mai shayi rumfar mai shayi rumfar mai shayi rumfar mai shayi majalisar tattaunawa duk labari na duniya nan kaji shi rumfar mai shayi majalisar tattaunawa duk labari na duniya nan kaji shi bismillahi ya rabbana sarki Allah